idan mace tana yin sallah tana ɗauke da ɗanta a hannu ko a goye sai ya mata fitsari, to ɗayan biyu ne, fitsarin ya taɓa jikinta ko bai taɓa jikinta ba. Idan ta sa masa pampers da ya fitsarin sai fitsarin ya tsaya a pampers ɗin bai fito daga jikinsa ya taɓa jikinta ba, to sallata tana nan. Idan kuwa fitsarin ba pampers sai ya ziraro ya zubo mata a jiki, to dole ta yanke sallah ta je ta wanke fitsarin, don ba a sallah akwai najasa a jikin mutum. Amma za ka iya ɗaukar mai najasa kai sallah da shi in kai babu najasa a jikinka, domin sharaɗin da malamai suka sa mana cewa ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabathin. menene ɗaharatu khabathin? siyabul musalli wa jasaduhu wa makanuhu. ana son in za ka yi sallah ka tsarkake guri uku: da jikinka ga ita babu najasa a jikinta, da tufanka ga ba tufa ba najasa a tufanta, da gurinka babu najasa a inda take sallah. to kaga anan sallata ta yi kenan. in mace ta tambaye ka ta ce ina sallah da yaro ya mun fitsari, sai ka ce fitsarin ya taba jikinki, ta ce eh sosai, ka ce to ki yanke sallah ki je ki wanke ki sake wata. saboda idan kana tsakar sallah sai najasa ta zubo maka danya wacce ba yadda za ka yi, dole sai ka yanke ka je kai. sabanin bushashiya wanda za ka iya kadewa, kashi ne bushashe sai aka zubo ma sai kai aka karkade, to za ka iya ci gaba da sallar ka, saboda wannan ba mustaqarra ba. akwai mustaqarra akwai kuma wacce take ta zulu, zaunanniyar najasa shine danya wanda ba za ka iya goge ta ban, ka goge sai ka sake ma cakuɗa ta, to shine